biyo bayan gudunmuwa da kuma kokari da Honorable Suleiman Ibrahim Dawo dan majalisa mai wakiltar Zaria birni ke bayarwa ga jama'arsa. Majalisar Nadin Sarautu ta masarautar Zazzau karkashin jagorancin wazirin Zazzau sun ba ma Honorable Suleiman Ibrahim Dawo takardar shaidar Nadin Sarauta a matsayin wakilin birni a fadar mai martaba sarkin Zazzau, wato Balaraman sarkin nan, Alhaji Dr. Shehu Idris CFR. Za dai ai wannan gagarumin Nadin Sarauta ne a fadar mai martaba sarkin Zazzau, Alhaji Dr. Shehu Idris, ranar 1 ga watan Fabrairu shekara ta 2020 da karfe 10 na safe, in Allah ya kai mu. Allah ya ba mu ikon zuwa. Amin. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu akan lokaci.